soyayya da shigar kauna cikin raina, yan mutar ya bana cikin bege. Akwan a tashi suna da girma, ran laraba na tashi cikin himma, sai gani unguwan bawa da yamma, na je gidansu ummi da na nema, a kwar gidansu ba kowa ya yi zanga ummi. Soyayya da shigar kauna cikin raina, yan mutar ya bana cikin bege. Ganin hakan na je gun selfi ne, ma'ana studio da muke zaune, domin jiran ta ko za ta fito ne, abin kamar da wasan yara ne, sai ga ta fito ta wuce gumma kunji ummi. Kan ajima kadan ummi ta dawo, ga kwali hannunta ma sanda ta dawo, ni kuma sai na tashi na ce mata kawo, sai ta yi murmushi ta ce mini dai oho, sannan ma na bi ta zaure ta tsaya abu na ummi. Da tsayawar muna ga ta canza kamanni, ranta a ɓace sai ta ce mini ɗan bare ni, domin an hana ni hira da kowa ni, don haka sai na ce da ummi ɗan jini, sai ta shige da hanzari wayo na rasa ta ummi. Soyayya da shigar kauna cikin raina, yan mutar ya bana cikin can siga ta fito ranta a ɓaci, ta wuce gumma har tana yin wani zance, ƙur'ani a hannun ta ba san wance, ni daga nan hakan a raina na ƙudurci, da akwai abin da ya fara cikin gidansu ummi. Dama gunda gamba Musa da lawali ne, ga malam Bala da selfi na zaune, sai ko na tambaye su bayani ne, ko sun fahimci halin ummi ne, sai suka ce da ni kamar matsala ce ta samu ummi. Daga nan na hau tunanin da nake ne, wataƙila ma tsayawar da muka yi ne, sai wata zuciyar ta ce ai wancan ne, ƙila latin da ta yi zuwa makaranta ne, shi ne ya sa iyayen ummi su doki ummi. Soyayya da shigar kauna cikin raina, yan mutar ya bana cikin bege. Ni babban abin da ya sa na ɗimauce, ummi ta ƙi bani dama mi zance, don in fahimci na zube ko na yi dace, amma murmushin ta guna hujja ce, sannan unguwansu na ji ana zance, sunan nan da ta faɗa mini ummi ce, ba ummi ba ce ashe wai momi ce, sai ku biyo ni don kusan